Haba, kai, bari. Zo ki zauna. Kai ga taɗi kai a ga wannan kinti. Ai ko wallahi tana son ka. Ke waya faɗa miki mutunci ko muke yi? Ai wallahi na rasa na yi maka kallon soyayya. Ye? Ki ƴar tatsitsiyar ki ake son kallon soyayya? Nan da me ka mai da ni. Amma dai haka na son ta ko? Kin ji wallahi muna ɗin soyayya da ita. An zo wajen. Ba mata ana ka soyayya ba. Mata tana yi maka wasu na an san maka. To wallahi sai mama ta ji. Gama tsaya don Allah wai ya hukun don Allah tsaya.